wai har yanzu kina son Sadiq? Me yasa kan wannan tambaya? Ni fa magana da nake da gaske nake ne. Da a ce ke ce matata, babu wani abin da zan nema a duniya face cika da imani. Kin ci amana ta, ban yafi miki ba. Na Allah da Annabi Sadiq kai haƙuri. Ba maganar ba na haƙuri ba, maganar yi miki hukunci ne akan abin da kika aikata a gare ni. Gaskiya sakacin da kike da mijinki na bani mamaki. Kin ga a ce fa yanzu magarbi ya kawo kai. Amma da zuban jiki na magana ɗaura girki ba. A'a ki zaman ki saboda na san ciki zai shiga. Ko Abdul? Ina ma a ce ni ke ce mijina na kusa da ni. Da wallahi sai ya tura girki da kuma kwalliya. Kamanya ba abin da kace ba kenan kace ba zan je goyen cikin ba? Yanzu ashe zan iya bada umarni ka tsallake umarni na? Dan Allah a duba bukatarta. Shin shekarar ka nawa baka yi aure ba? Kana ta gararan baka a gari. Ki tsaya ki fahimce ni. Da ka ji in na dauke ta ka ce a bakin aurenta. Subhanallah. Da Allah a bar wannan magana. Ta tashi ta shirya ku tafi. Goyon ciki. Goyon ciki. Goyon ciki. Na riga na yanke hukunci, babu mahalukin da zai sani in canza. Ina so ka sani wannan halin da na shiga kai ka sani a ciki. Ko da ka rabu da ni. Idan har ba za ka daina bin karoye ba kamar irin su Kristi. Ai, sakatariyar ofis ɗin mace take kira. Kristi. To wallahi ba ka taɓa fita daga cikin irin wannan matsalar ba. Goyon ciki. Catch the thrills, get the lesson, and press on in this must-watch movie produced by Alhaji Sheshe and directed by Alvin Sak. Goyon ciki. Na yi masa huɗuba da suna Umar. Na sake ki saki biyu a mana. Goyon ciki. Hitting your screen soonest.